Khadija yar farar yarinya, biyar gidan da kwai tarbiya. Kene nake yi wa soyayya na baci mallakin zuciya. Khadija yar farar yarinya, biyar gidan da kwai tarbiya. Kene nake yi wa soyayya sarauniyar cikin zuciya. Khadija tuwa ta gaice da yi makwabta miki. Duk sanda ta fito gwar gida kallon kallo kawai ɗaya miki. Amma ta shigo na Allah so ya kai wa zuciya farmaki. Kullum ina yawan tambaya shi soyayyar gawiya take. Mafi yawan mutane sukan ce da ni ruwan maɗaci take. Waɗansu ko da na tambaya sai su ce ruwan zuma dai take. Ko ruwan zuma ko kuma maɗaci ko ruwan guba ma take. Biyan zuban da shauran zaɓi tun da zuciya ta fita da ke. Buri na in mallake ka karkashin inuwa ka so in fake. Sai dai rashin sanin hikimar yadda zuciyar ta zan mallake. Duk sanda na yi yunkurin hakan sai na zama kama da mai sharraki. Tana da kwarjini kyan safar ta mai wasafa shi hauka yake. Ilimin ta kuje ka tambaya mahaifanta ai malamai suke. Jaka bincika fagen kwalliya lakabinta ɗawi siya yake. Mata yawan fushi ko da yaushe da ka gano ta murmushi take. Zuwa da kamu na kai ba a batu don kamar wani ya take. Zakin muryar ta ko in ka je shi ta makar sautin sarewa yake. Fi dare duhu wanga dai batu ashe haka yake. Sirrin da ke zuciyar wani ka Allahu ne ya sanya yake. Matar mutum kabarin sana ga zagata Allahu waye yake. Ashe Khadija tun fil azal zuciyar ta sona da ko take. Ta gaisa bayyana mun aso mun ya arashi kawai tare ki. Rashin tika tiki na zamo miji a gare ni mata take.